mashi Aliyu wallahi ina gaja dogon dan Jamilu ina gaja gida aiki lafiya ina ba ku ne wai Lagos za mu je wallahi wai wani wata muke so mu je mu alaba za mu je yanzu ma mun zo mu da dan kwashi sauran kayayyakin mu ne Lagos za mu ce wallahi can Lagos inda da kai da dogon dan Jamilu ba ku da labarin damban da za a fafata a garin Marbanyanya wanda Ahmad Ibrahim sardaunin matasan jihar Nasarawa katukan Marbanyanya ya shirya wanda ya shirya damba tsakanin dogon dan Jamilu wato wanda ya shirya damba tsakanin dogon Sharif da kuma dogon mai tafasa tsawon sarkin dambe kuma za a fafata damba tsakanin autan dan Bunza da autan na Aisha damba ne ga akwai ma damban da yace sai ya ga yan dambe wanda zai iya sa musu damba a wannan lokacin kuma ba mamaki da rabon ku a ciki to dogo ai go yare maraban ku kai go maraban kai ai sai mu tafi koi maraban ko mu tafi maraban to ai mu da ma abinda muke so ya samu ai da ma abinda muke so ya samu harran dambar da ka bari wallahi ai wa ku bari wannan baran bari ban dare garin Marbanyanya in Allah ya wa gidan damban Idris Ambare da ke Marbanyanya nan za ai maraban za a tafi ai da ko mun ci abinci a can mai adada ta can kai mai adada to wancan ya tafi da wani can bari mu samu mota kawai tasha wacce za ta dauke mu to ai daga nan na san mun tafi Maraba yanzu ai ko mi dare ba ba mu samu koma mu samu dambo inda mun shiga ai lafiya lau go ka san na ga maka Ahmadu dan Hutu sai wannan Ahmadu dan Hutu shine wanda ya kaddama da wannan wasan amma na ba Allah daunan matasan jihar Nasarawa kuma katukan Maraba Allah ya ta rabo da wannan dambe da dambe ne za a fata tsakanin dogon Sharif wato da bangaren kudu da kuma dogo mai tafasara da kuma autan dan Bunza ai nan can bayani mun riga mu koi an riga an ga Allah sauke mu lafiya maraba ya Allah to musba korin hawo ka tsaya anan ai hawo da fashi to ni ba magana ya gare sai mu je ko a maraba